abokina ka san menene? Ina jin ka. Akwai wani yaron yayana, yaron nan yana fafa a wrestling. Wrestling? Yana namijin kokari. Kuna da yan uwa ne a can kasan? Kamar ya a can kasan. Ka ce wrestling? Wrestling. Ni wallahi ban fahimci ka ba. Wrestling gun koyan karatu da yara suke zuwa shi. Ashe ka gane dai. Wai kana nufin lesson? Lesson. Gun da yara suke koyan karatu. A ka san azumin ne. Aboki na gaskiya na fita kana da matsala wallahi. Kamar ina da matsala. Na ma manta. Baban ka sai ma mutu ba ma continue ba. Continue kuma? Mana. Wallahi ina taya ka murna. Congratulations ko continue. Kana da matsala na fita ba. Congratulations din da shi. Shi ne ke to kai. Aka wallahi azumin nan ne tana fitowa wallahi. Allah na gaskiya rubuta maka da bai. Yanzu da a gaban abokanmu da ka ba mu kunya wallahi. Kuma ya kamata tunda na san baka iya moto ba ya kamata in nemo ma second driver wanda zai ja ka. Second driver kuma? Mana. Wai kana nufin direba? Second driver ne. Kace wanda zai ja ni direba kenan. Okay. Direba, wallahi ka san kai. Bari dai an sha ruwa za mu karfe. Wallahi an sha ruwa. Amma muka ga wani ba.